Una da ragi na biu wanda shine da marin saya aswap, gaduk saya ia data wuce dala du budaya, kuna ia da awar kason kasih goma cikin dari na abinda kuka saya, idan an saina dala du budaya, za aba kamfani dala dari daya domin asaka su apul, staking na OMDB afarashin lokacin da ake cikia coin market cap, amma banda wannan, kudaden da suka shigo za ayi amfani da su ne wajen samar da kasuwa, inda kashi hamsin cikin dari zaita fizuaga floor orders, akasuar coin store, kashi talatin cikin dari kumaza atara sune domin samar darua liquidity lokacin da kabude kasuar da bata dat sakia decentralized market sannan kashi ashirin cikin dari na talatawa marketing wannan shine ragi na view danake gayyatar ku kushiga amfanin wannan ragi shine saya yer kutanat saya wane afarashi guda static price abin daba ya farwa idan kuka saya akasuar yauda kullum wanda hakan kenufin akwai riba so saya idan akaita hanyar swap sannan anayin sane kait saya ta walat kamar trust wallet metamask sefupal daduk wata walat da sata iya hadua da kwangilar contract dominin saya iya